Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Gogarma salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hayyakallah. Alhamdulillah masha Allah. Alhaji Gogarma, ashe har ka dawo daga Saudiya. Ai na dawo da yake jirgin yawo na hau. Kai ku Alhaji Rumbu yaushe zaka je Saudiyan nan ne? Sai bayan kwana biyu. Ni ai garin da babu tuwo ban iya zuwan sa. Wannan dalilin yasa na kasa zuwa aikin haji. To kwantar da hankalinka. Na'am. Yanzu an buɗe gurin abinci na gargajiya a ƙasar Saudiya. Abinci na nan mai kyau da ɗanɗano daidai aljihun kowane mahajjaci da mai zuwa umara. Mai suna African Home Restaurant. A katamin Alhaji Gogarma, kana nufin zan iya samun tuwon dawa, miyar kuka, ɗanyar kuɓewa da miyar taushe da tantakwashi da man shanu? Kwarai kuwa a African Home Restaurant. Ana saida burabusko, za ka iya samun tuwo da miya, za ka samu shinkafa da miyar dage-dage, za ka samu tubani, za ka samu dan wake, an bamce ni, za ka samu teba, za ka samu amala, kai za ka samu gudun kurna, za ka samu kunun tsamiya, za kuma ka samu kunun gyada, kai duk abin da ka san dan Afirka na iya ci za ka same shi a wannan madafa ita African Home Restaurant. Hop da saura. Ban ji ka faɗi kwaɗar rama da zogale ba. Abin sai wanda ya gani. Za ka iya samun dukkanin abin buƙatar ka na daga abinci da kuma abin sha idan har ka je African Home Restaurant, domin wannan gurin ƙarshe kenan. Da zarar ka fito daga harami hannunka na hagu kusa da kubur Mansur, to anan yake. Allah kwarai kuwa. To ka faɗi ciyarwa ban ji shayarwa ba, kana nufin zan samu zoɓaro da lamurje? Allahu akbar kabira, za ka same shi a gurin. Ko kwarai kuwa. To African Home Restaurant da ke Saudiya kusa da ɗakin Allah. Ga munan tafi insha Allah, wannan dalilin zai sanje. Ka ce zuwa maka ya kama ni. Ai kuwa. To dan neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓin mu a lambar waya kamar haka. Alamar tarawa. 9665434042 ko a shafinmu na yanar gizo-gizo www.africanhome.com ko a info@africanhome.com ko kuwa a shafinmu na Facebook da Twitter @African Home. Sai kun zo.